Arzikanto Beats. Da nake yi a zuciya ke narke ki zamo matar aure na. Gaman jini soyayya zuciya tana kai kawo, a bar kwatance na samu a zuciya zan kiwo. Yau na tsaya a guri ɗaya hankali na ya bar yawo, na buɗe sabon shafin soyayya ba rudani. Amma akwai matsalar da nake ganin shirin fuskanta, akwai samari da yawa masu so da ƙauna ta, yawansu sun kai su tarni na goma ne a gare ta. Kullum ina ta tunani ko da yaushe ban su tone. Mafi yawa a samarinta suna da hannun jari, sannan akwai 'yan boko rayuwa suke kan tsari, da malamai tambihi a gare su ya zama jari. Ni kuma almajir ne ban da